Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al'umman duniya, al'umman musulmi. Ina mutumin da ke neman manya-manyan kuɗaɗe, jalabi na manya-manyan kuɗaɗe. Dan uwa ka sa a rubuta maka ko ka rubuta da kanka. Fatiha ake rubuta tun daga farko har ƙarki. Fatiha ake rubuta ta tun daga farko har ƙarki. Idan ka rubuta Fatiha ƙafa 21 ake rubuta ta. Ana samun ruwa ne ɗan kaɗan a wanke da shi, sai ka samu kwalba wanda iska ba zai ringa shiga ba. Sai ka samu kwalba wanda iska ba zai ringa shiga ba, sai ka ɗora ruwan rubutun. Sai ka samu kalan kuɗi ka saka a ciki. In Allah so ya yarda in gari ya waye ka sha kaɗan. Sabuwan kuɗi ake samu, fitikil sabuwa katakar, sai ka saka a ciki. In gari ya waye ka ɗauki ruwan nan kaɗan sha ɗan kaɗan, sai ka ɗan ɗaga kaɗan a hannunka, sai ka karanta Fatiha ƙafa 3, sai ka tofa, sai ka mummurje shi a hannunka kamar kana wanke hannu, sai ka shafa shi a fuskanka. Da izinin Ubangiji in Allah so ya yarda manya-manyan kuɗaɗe za su ringa zuwa gurinka albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ba da shi alfarman Annabi, a mana lakin a mana sharing saboda ƴan uwa da abokan arzika su amfana. Assalamu alaikum.